da kaya. Wayo Allah, Nageria, haye Nageria, muna cikin damuwa, mu rasa 'yancin walwala. a ceci 'ya'yanmu na maga, A ceto 'ya'yanmu na Naija. wi wi wi, Asilo, haye wo wo wo, asilo, hai wo wo hai wo wo, hai. asilo. Cila gidama, Nageria an bace cila gidama. An bace la gidama, Nageria an bace la gidama. An bace la gidama, Nageria an bace la gidama. Sogute la ilahiya. Muna kira gare ku, matasa muna kira gare ku. Ku daina halin da ba namu ba, Cin zarafi da bace-bace, ga manyan ƙasar Najeriya. kaya mu dinga sanya lura, mu bar zagin shugabanni. Haka baya cikin halin arewa, ya saba ma tarbiyar arewa. Mu dinga taya su yin addu'a don nasarar ci gaban ƙasar mu. Matsala ta ciki tana ga hanjai. Wi wi wi, Asilo, wi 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 wi, asilo, hayye. wo wo wo, asilo, Hai, wo wo hai, wo wo, hai. asilo. Cila gidama, Nageria an bace cila gidama. An bace la gidama, Nageria an bace la gidama. Haye, Asilo goge an bace wajena, asila, goge an arewa, asila, ka share kukan arewa. oh oh, Arewa, hayi, arewa, wayo ho ho ho. Hello Nigerians, why are we trying to forget that we are the giant of Africa and also the heroes of Africa? I'm hereby to call the leaders of Africa and also the leaders of our nation, that is Nigeria. Muna fuskantar barazana a ƙasar nan tamu. Me ke faruwa ne? Muna kira a gare ku, ƙungiyoyin 'yan siyasa, ƙungiyoyin addinai da dukkanin kabilun da ke cikin wannan ƙasa tamu, da ku haɗa kanku a ceto wannan ƙasa daga halin da take ciki. Please bring back our student girls and all men and female that has been adopted by government. Ƙasar mu tana cikin haula'i. Muna godiya da ƙoƙarin da kuke yi, amma ku ƙara himma. Ba mu da gata, Allah ne gatan mu. Shi ya wakilce ku da ku zama shugabanni zuwa gare mu. Mu kuma mu zama masu biyayya zuwa gare ku. Allah ya ba ku ikon cin nasara ga wannan jarabawa. Amin. Cila gidama, Nageria an bace cila gidama. an bace la gidama, Nageria an bace la gidama. An bace la gidama, Nageria an bace la gidama. Sogute la ilahiya. Muna kira gare ku, matasa muna kira gare